da hali biyu sa'a masu gida biyu jira na keke yan biyu ayyama gashi Jamila ta yi bari ranar jajibari wai dan tsuntsu ya ga kwari ya ce a harbo ya uzuri in gida sarkin sihiri in mutu zaki sai sukari a haske raya gari tun tabara yar alkawari tabaran alfishari za ku jin kun ba da gari ayyama aliri da biya Aisha yar sadakar waya Aisha da gani ba a tambaya Aisha da mata ta na da take man wanka Aisha da ishe turaka Aisha na saka mata kuka wai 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 Aisha ayya wai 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 Aisha Aisha indo Aisha na salam Aisha Indo Aisha tun sha da aikin biya mata su riga sun ji atemu Aisha Indo Aisha tun sha da sarauniya mata su riga sun ji atemu Aisha Indo Aisha tun sha da uwar gida ga na gaban yanki har na tuka wuce Aisha Indo Aisha tun sha da sai da ke dan ko na riga na yarje miki Aisha Indo Aisha tun sha da ba a gare kowa maza take sanar da ni komai zan miki Aisha Indo Aisha tun sha da Aisha Aisha tun sha da Aisha a cikin biyu Aisha